Mutanen Najeriya mu barkanmu da sallah, jama'a zan nuna. Barka da sallah a irin wannan lokaci da al'umma ke mika sakon gaisuwar barka da sallah ga ƴan uwa da abokan arzikinsu. Hakan ta sa Shaibu Edi Modibo ke mika sakon gaisuwar sallah ga haziki Jangorzo, mutumin kirki mai tausayin al'umma, kana masanin makaman aiki, wato Alhaji Modibo Hamman Tukur Ribatu, dan masanin Adamawa, jami'i a hukumar kula da harkokin kuɗi ta ƙasa wato NFIU. Da fatan kayi sallah cikin koshin lafiya kai da iyalanka. Allah ya maimaita mana ya kuma ƙara ma rayuwa albarka. Wannan sako ne daga masoyinka Shaibu Edi Modibo. Mutanen Najeriya mu barkanmu da sallah, jama'a zan nuna.